cikin shekara ta goma sha ɗaya kalima maka ta sittati na farin mina arabiya su ibalin lahaji wasu tawaga shida suka zo maka daga larabawan madina don yin aikin hajji fada awumun nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-islam sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira su zuwa ga misalinci wa ila mu'awanatihi fi tablighi risalati rabbihi kuma su taimaka masa gurin isar da sabon ubangijinsa fa amanu bihi wa saddaku sai suka yi imani da shi kuma suka gazgata shi wa qalu fi ma bainahum kuma suka faɗi a tsakaninsu wallahi innahu an-nabiyyu alladhi tahiduna bihi al-yahudu wallahi wannan shi ne annabin da yahudawa suka yi mana alkawarin zuwansa fala yasbiquna ilayhi kuma ba za su ruga mu imani da shi ba walamma raja'u ila biladihim yayin da suka dawo garuruwansu zakaru liqaumihim zikran rasul sai suka ambata ma mutanansu ambatan manzon Allah wa da'awhum ila al-islam kuma suka kiraye su zuwa ga musulunci fanta shara zikrahu sallallahu alaihi wa sallam fil muduni sai ambatan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yada cikin birane وهذا هو بدء الإسلام يا ربي السريبة والنشين فرقم فار مسلم متعنا مدينة التكبير التكبير سامو سوراري كراتين فيكي ودقباكين لويسا إسحاق لويسا إسحاق